bal wato ko da baka zauna karatunsa ba, mu'amalolinsa da ɗabi'unsa wallahi in ka lura da su za su amfane ka a rayuwarka ta duniya kai har ma ta lahira. Domin abin da na fahimta da malam shine ilimin ne Allah ya bashi kuma yake ƙoƙarin kamantawa, amma mai so isan wannan zan ba shi shawara da Allah je ya samu mutanen da suke aiki da shi, ko dai masu gadinsa ko masu sharan masallaci ko wasu ma'aikata ko malamai. Insha Allah ka tambaye su ya mu'amalan malam take da su, za su gaya maka abin da nake so in faɗa. Ma'ana yana da kyakkyawar mu'amala. Shi wannan bawan Allah husnul mu'amala shine babban jigon aikinsa. Abu na biyu, baya shakkar faɗi gaskiya ga kowane ne. In karatu biyu ta kan wani shugaba ne, ta kan malamai ne, ta kan ainihin mabiya ne, balantana ɗaiɗaikun al'umma yana faɗa. To ni zamana da malam ba abin da na ce na koyi tarbiyoyi da yawa. Tun ina ƙarami ban ma gama sanin kaina sosai ba nake tare da malam. Ina so in bayyana wa mai sauraro na, wallahi tun shekara 1981 ko da biyu muke tare da malam. Har cikin gidan malam ina shiga, ku je ku tambayi ɗansa Abdallah ko ku tambayi Abdullatif. Ni ɗin nan na koyi tarbiyoyi iri-iri a gurin malam. Tun ban san ilimi ba har Allah ya sa na fara fahimtar menene ma ilimi. To sai na dinka mamaki a lokacin, ya malam zai zo gashi malamanmu suna koya mana ice ba haka ba. Wallahi sai da hankali izo na gano duk ashe ku abin da malam yake faɗa haka ne. Sannan zaman mu da 'ya'yansa a cikin gidansa, wallahi duk sanda na je gidan abin da malam yake gaya mana ku ɗauko littafi. Wannan ina ga maka tun 1981 kenan, ka yi lissafi daga 81 zuwa yanzu 2021 zai baka shekara kusan 30 ko mafi. Ina jin ma zai iya fi. Abin da na koya daga malam shine nazari da karatu. Da mun zo muka gaisa da 'ya'yansa shi kenan sai ce ya wani, kiran suna nake ya Alkasim, abin da yake faɗa kenan. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.